Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da wannan lokaci. Jarumin fina-finan nan na Kannywood Yakubu Muhammad ya nuna damuwarsa da dana saninsa a kan fitowa a wani fim ɗin Nollywood na 'yan Shi'a mai suna Fatal Arrogance. Jarumin ya nemi masu fim ɗin su fitar da shi a wurare 6 da ya bayyana zai biya duk wata asarar da hakan zai jawo, kamar yadda doka ta tanada. Ya ce babu wanda ya kai masa hari, amma ya sha caccaka da zage-zage har da Allah wadai a kafafen sada zumunta. Fitaccen jarumin nan na kudancin Najeriya, Pete Edochie, ya fito a matsayin jagora a shirin fim ɗin da aka yi a jihar Enugu, wanda Anosuke Kingsley Oriji ya ɗauki nauyi. Ranar Talata, ƙungiyar IMN suka wallafa a shafinsu na kafar sada zumunta na Facebook cewa "Haƙiƙa mun sha mamakin ganin yadda fim ɗin ya nuna mabiya aƙidar Shi'a kuma shugaba Sheikh Ibrahim Zazzaki a matsayin 'yan ta'adda." A hirarsa da BBC Hausa, Yakubu Muhammad ya ce ya yi da-na sanin fitowarsa a fim ɗin, duk da ya yi ƙoƙarin gyarawa masu shiryawa domin su gyara wasu kuskurensu a cikin fim ɗin. Akwai mutane da dama da ransu zai sosu idan suka kalli fim ɗin, musamman 'yan arewacin Najeriya. Yakubu Muhammad ya ce ban taɓa tunanin hakan sauran shirin fim ɗin zai ɗauka ba, don za su kasance ba, saboda a wurare 6 na fito a cikin fim ɗin harbi na aka yi na mutu. Fim ɗin ya nuna gumurzun 'yan Shi'a da sojojin Najeriya da ya faru a Zaria, inda aka kashe mutane da dama. A lokacin da na karanta labarin, babu wata suka da aka yi wa Musulunci, amma kusan labarin yakan canja, kuma haka ne ya faru. Yakubu Muhammad ya ƙara da cewa ya buƙaci mai shirya fim ɗin ya cire duk wani wuri da ya fito, kuma a shirye yake da ya biya dukkan wata asarar da hakan zai jawo. A cewar jarumin, wata ƙungiyar zaman kanta ta ɗauki nauyin fim ɗin. Tabbas babu wanda ya yi yunƙurin kai min hari, amma na ji yadda mutane ke ta zagina a kafafen sada zumunta saboda na fito a fim ɗin. Ya ƙara da cewa gaskiya akwai wurare da duk musulmi zai ji babu daɗi idan ya kalla. Akwai hoton Peter Edochie yana tafe a cikin shiga irin ta musulmai, da kwalbar giya da kuma budurwa a gefensa. A gaskiya na yi da-na sanin fitowa a fim ɗin. Ƙungiyar IMN sun ce suna zargin hukumar sojin Najeriya da ɗaukar nauyin fim ɗin mai suna Fatal Arrogance saboda su yi ƙoƙarin rufe laifinsu na kisan wulaƙancin da suka yi wa 'yan Shi'a 348 a watan Disamba shekarar 2015. Haka kuma ƙungiyar ta tattaki Peter Edochie sakamakon fitowa a matsayin El-Zazzaki a cikin sabon fim ɗin, inda jarumin da bakinsa ya ce ana farautar rayuwarsa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.